ai je zan yi don kama kaga yanzu ai mutane da yawa sun post yanzu ma to ai ba ka rasa ba ba ka rasa ba Nice one. Dubu uku za ta baka kakka bata. Amma dan cire dan sa a can bagani.
Yadda. Ya fara ya aikin laifin kana nan Allah ya zaunar da mu lafiya mu ci gaba da bawa arewa abin da suke so wannan shine bi sambo da Abdul FKD gaskiya ne ko baka bata 200 ka gani yanzu zaka galau da Allah 200? eh bana A wallahi kawai da dan yi murmushi to shi Sadiq ne ma na ka zama wani abin tausayi wallahi love din shi kai soyayya ma baka iya kamar